yi shiru Maryam baba ɗauki halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki halin madalla. Gajejjerun labarai. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Kuna tare da Gimbiya Ɗawisu. Taken labarinmu a yau shine jihadi na, daga Mubarak Idris Abubakar. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ga labarin kamar haka. Billahi lazi la ilaha illa huwa hadi baka isa ba. Ni zaka dama koko da giya? Ka nemi mai da ni wata 19-17? Ta haɗi wani takaici kamar ta kai masa duka ta ce, kai bari ma na faɗa maka ka ji. Dan Allah idan na yi gaba ka sake biyo ni ka gani. Wallahi azum sai na fasa maka ihun da sai kai da na san da baka taɓa yin shi a rayuwarka ba. Amma ta dakatar da shi cikin zafin nama ta ce, a'a dakata dan Allah, kar ka ƙarasa kai da maƙurar da zan yaye lullubin mutuncin da ke ƙwayar idanuna. Na keta maka rashin mutunci na gani na faɗa wallahi. Ba dai hukunci ne ka yanke ba, na ji na kuma karɓa. Amma saboda tsagwaron raina mini hankali da tunani da kake yi, shine zaka nemi yi mini wasa da hankali? Ko kuwa don duniya da ruɗinta ba abin gudu bane a wannan rayuwar? Shine kake neman sa ƙafa ka shata lokunci da umarnin Allah, ka jefa kanka a masifa da halaka ne ma ka jefa ni. Ya rawsa yadda kai cikin sanyin murya, jiki na rawa ya ce, ki yi haƙuri don Allah, na san kin saurara abin da na faɗa. So nake ki yarda ki zo mu amshi. Hannu ta sake ɗaga masa cikin fushi, idonta a rufe, tana faman yarfa ruwan masifa ta ce, mu amshi me? Na ce mu amshi me Hadi? Da hankali da tunanin na kake so na sa hannu na amshi lasisin da zai kai ni wutar jahannama direct ba birki? Sai da ka gama yawacen naka da bin malamai 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, suka gama karanta maka gaibu cikin duhu, shi da zaka kwaso tsummo karanta tunaninka ka zo ka kalallame ni zaka rufa ka saya ka haƙa mini rijiya na faɗa Hadi. Sai kwafa tana fyace majina ta ce, kai ni wallahi ban yarda da kai ba ma. Kawai ka ji an gama shirya maka gidoga da tatsuniyar da ke cike da son zuciya, shine kake son zuwa ka shirya mini gadar zaren da zan hau na rubta? Ta nuna shi da yatsa cikin sigar gargaɗi ta ce, ya kamata ka kiyaye Allah da saɓa masa, ka tuna mutuwa da makoma abin da zaka mutu akai Hadi. Ni dai baki na saki ga lala, ina kallon iko da sarauta ta lillahi wahidal qahhar, musamman wannan matar da take ta faman ɓaɓatu da kumfar baki kamar ta haɗiye kanta ta amayo. Shi ko gogon da yake gabanta sai fama kwantar da kai yake yi, yana 'yan murya kamar wani shanyayyen da ya zama raƙumi da akala. Ciki asibitin yake makil da mata da ƙananan yara, da yake ba rana awon ciki ba ce, rana ce da aka ware musamman domin ba wa yara 'yan sati 6 da haihuwa allurar rigakafi da suka shafi cutar shan inna da ciwon hanta da sarƙe haƙora da sauransu. A lokacin da muka sallami kowa ne na miƙe na nufi ɗakin haihuwa kamar yadda na saba, da yake ɗabi'ar hakan ya zame mini jiki. In dai muka gama aiki a ɓangaren mu, nakan je can na taya su aiki. Ina ƙoƙarin shiga ɗakin ne na yi tozali da su sai faman jayayya suke da juna. Har na ɗauke kai zan wuce, sai kuma na ga rashin dacewar hakan. Ganin abin na neman fin ƙarfin hankali da tunani. Hakan ya sa na ja tunga na tsaya na zuba wa sarautar Allah ido. Sake kallon shi ta yi ta ce, ni fa wallahi ba zan biye maka ba mai zaman haramu. Idan naka tunanin ya ɓatan daban da har ka manta dokoki da sharaɗan addininka, ni ina cikin hayyacina. Durƙusawa ya yi har ƙasa a kan gwiwoyinsa yana faman jera mata magiyar su rufa kansa asiri su koma gida. Rantsuwa yake ƙarfi da yaji da abin da zai kashe shi, akan sai da ya tambayi malamai 3 akan hukunci da kuma makoman lamarin, kuma suka ba shi tabbacin da akwai mafitar haka. Wannan kalaman nasu su suka fi jan hankalina, kuma ya so mini sashen da ke ƙaiƙayi a cikin zuciya. Na yi ta maza na tattaro ƙarfin halin shiga tsakaninsu na ce, don Allah ku yi haƙuri. Kar ku zargi ni da shiga shirgin da ba nawa ba. Suna na Uwani Bala, ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan asibitin. Kamar zai yi mini sujjada, mijin ya zube ƙasa yana roƙon na taimaka na sa baki ta saurare shi. Kaina ya sake ɗaurewa. Ganin matan na ƙoƙarin barin gurin tare da faɗin, lallai na yarda tunaninka ya ɓatan daban da har zuciyarka ta yi mutuwan da kake ganin wata za ta iya canza faɗin Ubangiji. Da sauri na riƙo ta ina faɗin, yi haƙuri baiwar Allah. Kada ki jahilci abin da ban da masaniya a kan shi. Na ga kamar kuna cikin wani yanayi da ya kamata mu zauna domin ganin ko za mu iya warware matsalar kowa. Na yi furcin ina mai janta muka tafi ofishina. Biyo mu yayi da sauri shi ma, bayan na buɗe muka shiga, na yi masa izinin ya shigo. Kuka kawai matar take yi, ta kasa magana, sai mijin ne ya daure ya fara yi mana bayani ya ce, sunana Hadi Alhaji Garba. Wannan matata ce, Sailuba. Haihuwar mu ɗaya da ita. Ina da wani hali na riƙo da saurin fushi da zafin zuciya.
wanda ke jagoranta ta zuwa aikata mummunan hukuncin da sai daga baya na zo ina da na sani, kamar yadda na yanke hukuncin da a yau na ƙaryata kaina. Bayan na yi wa Sailuba saki uku reras a daren jiya sakamakon ɗan saɓani da ya shiga tsakaninmu. Sai muka fara da na sani da nadamar abin da ya faru tsakanin mu tun a daren, kuma nan take na janye sakin da na yi mata bisa wasu hujjoji na da nake da su. Na saki uku a lokaci ɗaya baya zama saki uku, sai dai ta bijirewa hakan tare da nuna cewar ita fa ta saku. Duk yadda take son zama da ni ba za ta biye zuciya ta yi zaman haramun ba. Haka muka yi ta kace-kacen neman mafita, amma ta ƙi ƙasa-ƙasa kan bata san zancen ba. Gab da asuba ta fara wani matsanancin ciwon cikin da ya dinga barazanar awon gaba da numfashinta, wanda daga ƙarshe jini ya tsinke mata. Ganin jinin ba ƙaramin ƙara fusata ni yayi ba, inda zuciyata ta fara yi mana saƙa tare da mugun zare cikin sigar zargin Sailuba na zubar da cikina da take ɗauke da shi ɗan wata biyu. Domin muna lissafe da wata biyu kenan bata ga al'adarta ba. Haka yasa na zage dantsen ganin mun taho asibiti domin sanin haƙiƙan abin da yake faruwa ga cikin da na ƙwallafawa rai tare da sanin abin da ya yi silar zubewarsa. Amma saɓanin abin da nake zargi, sai gwajin ya tabbatar da ba ciki ne da ita ba, sam babu ciki babu alamarsa, wai jinin al'ada ne ya zo mata a wannan yanayin. Na kasa gamsuwa da sakamakon, wanda nake masa kallon tsantsar yaudara da rainin hankali daga wasu ma'aikatan asibitin nan, yayin da kuma zuciyata ta fara saƙa mini ko Sailuba ta haɗa kai da su don su rufa mata asiri. To amma yanzu na jingine wannan, sai daga baya zan bibiyi gaskiyar lamarin. Damuwata a yanzu gyara aurena da Sailuba shine aikin da yake gabana, domin gaskiya ina son matata. Hannu na miƙa masa tare da faɗin, muga katin. Da sauri ya miƙo mini, na karɓa na duba abin da aka rubuta, sannan na ɗago na kalli matan na ce, abin da mijinki ya faɗa gaskiya ne? Kai ta ɗaga ta ce, eh haka ne. Na yi murmushi ina kallon su na ce, to da farko zan fara warware muku matsalar da kuke tunanin juna biyu ne, wanda ba shi bane kamar yadda aka faɗa muku. Ya kamata a matsayinki na mace a ce kin san wace ce ke, da abin da ya shafi lafiyarki ta yau da kullum. Na gyara zama ina fuskantar su, na ci gaba da faɗin, wannan abin da ya faru da ke wata matsala ce da ke cikin rukunin rikicin al'ada, wanda ya shafi rashin daidaiton lokacin al'adar mace. Dangane da yanayin halittar kowace mace, mafi ƙarancin lokacin da ya kamata ki fara ganin al'ada shine ranar kwana 21 da ɗaukewar wancan jinin. Don haka idan kika ga wani jinin ƙasa da waɗannan kwanakin, to akwai matsala kenan, ko kuma ya kai kwanaki 35 bayan ɗaukewar wancan kafin wani ya zo. Idan ya wuce kwanaki 35 bai zo ba, shi ma akwai matsala. Ya danganta da dai yanayin macen. Wata tana da gajeren lokaci, wata kuma tana da dogo. Daɗewar jinin kafin ya ɗauke kuwa, wata yana yi mata kwana 4 zuwa kwana 8. Amma ko da ya tsaya a kwana na 6 babu matsala, tunda mafi akasarin mata ma kwana 6 suke yi ya ɗauke. Idan ya wuce kwana 8 ko ya yi ƙasa da kwana 4, to shi ma fa ya zama matsala. Adadin jinin da mace ya kamata ta zubar lokacin al'ada shi ne, zubar shi ya fara daga mililita 30 har zuwa mililita 80, cokali 2 na abinci ko kuma 1/3 na kofi. Kaɗan daga cikin cututtukan da suka shafi rikicin al'ada akwai matakai daban-daban. Akwai mataki na farko, matsanancin ciwon ciki ko mara a lokacin al'ada, wanda yake haddasa wa mace fita daga hayyacinta ko ma ta kai ga suma. Shi ma ya kasu kashi biyu. Akwai ƙarami, wanda yarinya take yi a lokacin da za ta fara al'ada. Sai kuma babba, shi kuma yana faruwa ne rana tsaka sakamakon wasu nau'o'in cututtuka da suka shafi ɓangaren sassan haihuwa kamar ƙari da sauransu. Akwai kuma wani launin wanda shi kuma wannan yanayi ne da ke rikita kwanakin al'adar mace, wanda ya kasu gida 4. Na farko akwai wadda jini yake zuwa ƙasa da kwana 21 da ɗaukewar wancan. Sai kuma ɗaya ɓangaren, shi ma mace kan haura kwanaki 35 ba tare da ta ga al'adarta ba. Ɗaya matsalar kuma shi ne jini ya dinga yi wa mace wasa, daga ya zo kwanaki 2 ya ɗauke, kafin sati ko bayan sati ya sake dawowa. Wani lokacin kuma idan an yi mu'amalar aure da ita sai ta ga jini ya zo. Sai kuma wannan da kike ciki yanzu, irin matsalar da ta same ki kenan. Shi ma ya kasu kashi biyu, akwai babba akwai ƙarami. Shi ne za ki ga yarinya ta haura shekarun balaga amma bata fara jinin al'ada ba. Sai kuma babban, wadda mace na ganin al'adarta duk wata, rana tsaka sai kiga ta haura wata 1 ko 2 ko 3 bata gani ba, kuma ba ciki ne ba. Akwai kuma wanda shi kuma matsalarsa abin da ya shafi yanayin zubar jini, ya zarta yadda ake so ya zuba ko kuma ya ƙasa da yadda ake so ya zuba. Shi ma wannan ya kasu kashi biyu. Akwai wadda jinin ya gaza zubar kamar yadda ake so, misali jinin da ya zuba bai kai mililita 30 ba, wato 1/3 na kofi ko cokali 2, ko kuma ya ɗauke kafin lokacin da ya kamata ya ɗauke ɗin.
misali kwana 3 da zuwa sai ya ɗauke. Shi kuma ɗaya yanayin jinin yana zuba ne fiye da adadi da ake so ya zuba. Misali zubar jinin ta haura mililita 80 ko zubar shi ta wuce adadin cokali 2 nan ko 1/3 na kofi, ko kuma ya haura kwanakin da ya kamata a ce ya ɗauke. Misali ya kai kwanaki 10 zuwa sama bai ɗauke ba. Akwai kuma wadda shi kuma za ki ga wasu alamomi ne ke bayyana a jikin mace musamman kwana 7 kafin ganin al'adarta, kamar ciwon baya ko ciwon kai ko kuma ki dinga jin yanayi mara daɗi da sauransu. Cikin waɗannan abubuwan da na lissafa duk wanda kika ji daga ciki to ki hanzarta ziyartar asibiti mafi kusa domin neman magani. Abubuwan da suke haifar da irin wannan matsalar suna da yawa, kaɗan daga cikinsu su ne gazawar sinadarin ƙwayoyin halitta ko kuma ya kasance a dangi akwai mai irin matsalar. Haka kuma cututtukan da suka shafi mara sukan haifar da matsaloli kamar ƙarancin jini wanda yana hana mace ɗaukar ciki da sauransu. Matan da suka fi fuskantar barazanar kamuwa da wannan cutar su ne irin masu nauyin jiki ko ƙiba wadda ta wuce misali ko kuma ƙasa da haka. Shan taba ma yana haddasa wannan matsala. Yin aiki da ya wuce tunani ba tare da hutu ba shi ma yana haddasawa. Sai kuma yawan shekaru da dai sauransu. Na ja numfashi mai haɗe da ajiyar zuciya na dire na ci gaba da faɗin. Sai kuma maganar sakin da take tsakaninku. Kaɗan daga abin da na sani shi ne, na ɗaya saki a cikin fushi. Shi kuma malamai sun kasa fushin nau'i 2. Akwai wanda yana cikin fushi amma yana sanin duk abin da yake faɗa. To shi wannan idan ya yi saki, sakinsa ya afku. Amma wanda fushinsa ya yi tsanani har baya iya gane abubuwan da yake aikatawa, sakin bai afku ba saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu saki ko ‘yantawa a cikin rufewar hankali ko tilasci. Sahih Abi Dawud. Na biyu kuma saki 3 yana daga cikin sakin ɗabi'a idan ya faru a lafazi ɗaya. Game da afkuwarsa kuwa malamai sun yi saɓani mai tsanani. Mafi kyau cikinsu shi ne ya afku a matsayin saki ɗaya ne wanda ake iya yin komai a cikin iddarsa. Domin haka abin yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da farkon zamanin Umar radiyallahu ta'ala anhu. Kuma abin da ya afku a ƙarshen zamanin Umar radiyallahu ta'ala anhu na mayar da saki 3 a matsayin 3 ijtihadi ne daga gare shi, wanda kuma a wurin malaman muhaqqiqai bai isa dalili ƙarfafa da har zai iya kawar da hukuncin da aka sani a farkon zamaninsa ba, wanda kuma ya dace da hukuncin da aka sani a zamanan da suka gabaci nasa. Duba da yadda aka tattauna matsala a cikin littafin Nizamut Talaq na Ahmad Shakir. Don haka daga waɗannan maganganun muna iya fahimtar abubuwa da yawa. Na ɗaya, idan dai nau'in fushi da ya ɗauki wannan mutumin har ya rubuta takardar sakin fushi ne mai tsanani, to ba za a ce sakin aurensa ya afku ba. Na biyu, idan kuma ba mai tsanani ba ne, to sakin da ya rubuta za a ɗauke shi a magana zaɓaɓɓiya a wurin malamai cewa saki ɗaya ne wanda yake iya yin komai a cikinsa. A ƙarshe dai lallai mun san cewa hukuncin alƙali shi yake yanke dukkan rikici a tsakanin al'umma. Don haka in dai akwai wanda yake da ra'ayin cewa saki 3 ne, lokaci ɗaya 3 ne ko kuwa ɗaya ne a cikin masu jayayya, to ba yadda za a yi sai dai a ɗauki magana zuwa gaban alƙalin musulunci don ya yanke hukunci. Jihadi na shi ne ku nemi hanyar da za ku samarwa da junanku maslaha ta hanyar addinin Allah da dokokinsa. To masha Allah, ina fata mun ƙaru da wannan ɗan gajeren labari na Mubarak Idris Abubakar da ya kawo mana na jihadi na. Da fatan kuma za mu tsinci wasu abubuwan da za su amfane mu a cikin shi. To masu sauraro, ina ta ƙara godiya game da jimirin sauraro da kuke yi. Mu haɗu a labari na. Yi shiru Maryam baba ɗauki halin madalla. Bin Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo. Allah sa mu dace da rabo, rabo mara zambo ba fa rabon wahala. Yi shiru Maryam baba ɗauki halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki halin madalla. Yi shiru Maryam baba